shi shugaba sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya masa tarbiyya da kansa, la ilaha illallah, ya tsara shi, ya cika shi da baiwa da ilimi da babu mai irinsa. Ya zo a cikin hadisin da Imamu Bukhari, Allah ya ƙara masa yadda ya rawaito, ƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Annabi ya ce, haƙiƙa Allah ne ya ɗauki nauyin tarbiyyata, sannan kuma ya kyautata min ita, sallallahu alaihi wasallam. To wanda Allah ya yi wa tarbiyya, wa zai kai shi nagarta, wa zai kai shi ɗa'a, wa zai kai shi bin Allah? Shi yasa Allah ya ce wa yahdiyaka siratal mustaqima. Haƙiƙa na shiryar da annabi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama a bisa tafarki madaidaici. Ba wani shiryayye fa irin manzon Allah. Babu wanda yake wa Allah daidai sai annabi Muhammadu. Don haka ‘yan uwa mu ƙara san manzon Allah, mu ƙara rungume manzon Allah, mu ƙara riƙe